Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yawan barkamu da raka barkamu sake saduwa cikin darasin da muke gabatarwa a koyon larabci. Yau za mu yi darasi na 12 a cikin littafin durusun lugha ga masu buƙatar sauran katakan da muka yi larabci za su iya duba wannan profile namu na WhatsApp na TikTok kai ko kuma su je tashar mu ta YouTube domin downloading baki ɗaya katin na koyon Hausa da Larabci. Ko kuma sai mana magana mu sa su a cikin group ɗinmu na WhatsApp ku ci gaba da comment da sharing domin amfanin yan uwa. Amma ya fara cewa a darasi sani ashara darasi na 12 ya kike ta ce masu muki ta ce ismi Amina sunana Amina ta ce aina abuki ina babanki ta ce abi huna a babana ina nan garin Riyadh fil Madinatul Munawwara kai a cikin garin Madinatul Munawwara Riyadh ta garin Madinatul Munawwara ta ce huwa muwajjihun fil madrasati thanawiyya ta ce halin yanzu yana can ya fuskanci makarantar sanawi ya tafi sanawi. Wa aina ummuki ta ce ina mamanki take ta ce hiya aidan huna ta ce ita ma tana nan hiya aidan huna ta ce ita ma tana nan garin Madina kenan ta ce hiya tabibatun fi mustashfal wilada ta ce ita ma likita ce a asibitin haihuwa. Ce man hazihil fatatu allati ma'aki ta ce wannan wani yarinya ne take tare da ke ma'ana wannan wace ƴar budurwa ke tare da ke ta ce a hiya ukutuki shi ita ma ƴar uwarki ce sai la hiya bintu ammi ta ce a ita ƴar uwata ce ta ce ismuha Fatima sunanta Fatima ta ce a hiya zamilatuki ta ce shin ita ma ƙawarki ce wannan kenan sai ta ce la ta ce a ana fi madrasatil mutawassida ta ce la ta ce na'am sai ce la ana fi madrasatil mutawassida hiya fi madrasatil misani ta ƙara mata tambaya gurin ya ɗan goge ta ce min aina madrasa ai madrasa ko min aina madrasa hiya ta ce la anti min al madrasati sanawi shin ke kina makarantar sanawiya ne ta ce la ana fi madrasatil mutawassida ta ce a ni na makarantar junior section ne ta ce wa hiya fi madrasatil sanawiya ita kuma tana makarantar sanawiya ne ta ce alaki ukutun ta ce shin kina da yar uwa ta ce la mali ukutun ta ce a ni ban da yar uwa ta ce alaki akhun ta ce shin kina da dan uwa namiji ta ce na'am li akhun kabirun ina da dan uwa babba wa huwa talibun bil jami'a ta ce shi dalibi ne a jami'a ce wa man hadha tiflu allazi ma'aki ta ce wannan saurayi ne yake tare da ke ko kuma wannan dan jariri ko kuma wannan yaro ne yake tare da ke ta ce huwa ibnu akhi ta ce shi dan uwana ne huwa ibnu aki shi dan uwana ne. Masmuhu ta ce me sunan shi ta ce ismuhu Sa'adu ta ce sunan shi Sa'adu ta ce a ummuki fil baitil ana ta ce shin mamanki tana gida yanzu sai ce la zahabat ila mustashfa ta ce a'a ta tafi zuwa asibiti dama mun ce tana aiki a asibitin wilada ko asibitin haihuwa sai na malam ce ikira wa kutub nan tamarin tambayoyi ne yace ikira wa kutub karanta ka rubuta yace kaifa haluka ya abi ya kake ya kai babana yace kaifa haluki ya ummi yake ya ke mamana ayna banuki ya Zainab ina danki yake ya ke Zainab tace zahaba ila masjid ya tafi masallaci ayna bintuki ya Amina tace na mamanki take ko kuma ayna bintuki ya Amina ina yakki take yake Amina tace zahaba ila madrasa ta tafi zuwa makaranta liman hazihi sa'atu jamilatu aka ce wannan agogon nawa ta ce a hiya laki ya Fatima ta ce shin naki ne ke maki Fatima ta ce na'am hiya li ta wace wannan agogon ko kuma nawa ne wannan agogon a haza kalamuka ya Muhammad ta ce shin wannan alƙalaminka ne kai Muhammad ya ce la haza kalamu ya ce la ya ce a haza kalamuka anta ya ce a wannan alƙalaminka ne kai din ai tilka sayyaratu jamila ya ce wannan motar mai kyau ce allati karajatil ana wannan ta fita yanzu mai madrasa daga makaranta lil madir kuma ta shugaban makaranta ce ya ce anta muhandisu ya aki ya ce shin kai injiniya ne ya kai dan uwana ya ce la ana tabibun
ya ce a ni likita ne. Ya ce a anti ɗabiba ya ukhti, ya ce shin ke likita ce yake yar uwana? Ta ce la ana mudarrisa, ta ce a ni malama ce. To nan gurin malam ya ce ikira kullu jumla min jumal atiya summa qra'aha ukhra ba'da taghyiril munadi kama huwa muwaddihun fil misal. Ka karanta wannan jimlar sannan kuma ka ƙara karantawa ta daban bayan an samu canji na maye gurbi na wani abin kira naka. Misali kaga misal aina qalamuka ya abi, ina alƙalaminka yake ya kai babana? Sai ka ce aina qalamuka, nan gurin aina qalamuka ya abi, ina alƙalaminka yake ya kai babana? Sai nan aina qalamuki ya ummi, ina alƙalaminki yake ya ke mama? Kaga an canza wani ake kira, nan mama ka ce nan baba. To haka zaka dinga yi nan gurin. A indaka qalam ya Muhammad, shin kana da alƙalami? Sai ki ce a indaki qalam ya Amina, shin kina da alƙalami? Haka zaki ta yi. A aina bintuki ya ustaz, aina bintuka ya ustazi, ina yarinyar ka take ya kai malami na ko kuma ya kai professor na. Sai ya ce a aina bintuki ya ustazati, ina yarinyar take yake malamata ko yake ustaziyata. Haka za ku ta yi har a kai ƙarshen nan gurin. Shine yanda ake yin wannan. Shi kuma wannan ani fa'il fi kulli min jumal atiya, ma'ana kame da mai aikin mace maimakon namiji ne a farko aka kawo, sai kame da mai aikin mace. Kai za ka yi practical da kanka. Misali karaja Muhammadu min albayti, Muhammad ya fita daga gida. Wa ina mai aiki? Muhammad shi ya fita daga gida, shine mai aiki. To sai mu ce karajat Amina min albayti, Amina ta fita daga gida. Waye aiki? Amina ta aiki. To nan gurin zahabal mudarrisu ila fasali, malam ya tafi aji. To kaga namiji ne ya aikin malami, to za ka kawo malama a nan gurin kai kuma haka za ka yi ta ƙarshen wannan. Sannan ta'ammal mayali jalasat ɗaliba. Nan gurin za ka iya cewa jalasat ɗaliba idan alif da lamun ya zo kuma ga iltiqa'i sakine ne, in sukun guda biyu suka zo ana goge ɗaya mai da shi kisra, shine ya baka misali nan gurin. Kamar ka ce jalasat, nan gurin akwai wani sukun a gurin ba zai faɗu ba saboda hamzatul wasl ne asalin gurin. To sai ka haɗe shi, maimakon ce jalasat ɗaliba sai ka ce jalasat ɗaliba. In ka kalma ta zo a irin haka ake mai. Sai nan gurin ikira jumal atiya, nan za ka karanta wannan jumlolin. Sannan sai ka mata ɗalibul lazi karjamiyal baiti. Nan gurin an amfani da asma'ul mausula ga su nan kamar allazi allati. To shi ma haka ake yin shi, haka za ka karanta har zuwa ƙarshe. Sai nan gurin ga kalmomin musabbabi a darasin akwai al'ammu ukutun, al'ammu baffa, ukutul abbi shi ta ce ammu ukutul abbi, dan uwan baba shine ammu. Al-khalu ukutul ummi, dan uwan mama shi ake cewa khalil, ba na baffa kenan. Sai al-fallah manomi, al'ammatu ukutul abbi, yar uwar mama goggo kenan ko. Al-khala ukutul ummi, yar uwar mama, ma'ana kaga ana ce mata inna kenan. Mustashfal wilada, asibitin haihuwa. Wannan sune sabon kalmomin da muka samu. Za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.